Shin kun san wane ne ya siyowa Samha M Inuwa motar GLK da iPhone 16? Amma abin tambayar shi ne, me yasa majoritin matan Kannywood suke mallakan motoci da kayan alfarma? Wannan shi ne abin tambaya. Samha M Inuwa an ba ta motar GLK a yayin da ta wallafa shi a shafinta na Instagram, yayin da take nuna farin cikinta, take cewa baby ne ya siyo mata. 'Yan mata kusan guda 2 zuwa 3 samarinsu suka saya musu tsala-tsalan motoci tare da babbar kyauta, amma har yanzu ba a ɗaura musu aure tare da su ba. Ta farko ita ce Samha M Inuwa, ta biyu kuma Rahama Sa'idu. A wata majiyar ma an ce Maryam Yahaya saya mata aka yi. Amma me yasa har yanzu samarin nasu da suka siya musu wannan tsala-tsalan kyaututtukar ba su aure su ba? Shi ne tambayar da mutane da yawa suke ta tambaya. Iya kuɗaɗen waɗannan kyaututtukan da suka ba su sun ishe su aure su ajiye su a matsayin matayensu? To, sai dai mu ce muna yi wa kowa fatan alheri. Amma a wannan faifan bidiyon za mu gaya muku wane ne bebin Samha M Inuwa. A wani faifan bidiyo da Gavons ta wallafa a YouTube ɗinta, ta tambayi Samha wane ne bebi, a inda ta kare baki take cewa bebi shine bebi. Bebinta ba za ta faɗi sunansa ba, amma wani mutum ne ɗan ƙasar Ghana wanda yake zaune a ƙasar America, kuma duk buƙatunta idan ta tura masa na kuɗi ne ko na wani abu yana iya yi mata take yanke. A faifan bidiyon dai ta ƙara tambayar ta cewa me yasa bai aure ki ba, sai ta kare baki take cewa ita ce bata ba da damar auren yanzu ba, take ta wasa da lamarin, amma da tuni ya aure ta. A faifan bidiyon ma da take maimaita cewa tsohon mijinta ya nemi ta dawo, amma ta ce ba ta shi take ba, ta bebi take. Irin wannan manyan kyaututtukan da ake bawa matan Kannywood ana musu mummunan zato, amma tunda zato ne kaga zunubi ne, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya bawa kowa rabonsa. Masu niyyar aure Allah ya ba su ikon aure. Allah ya tsare mu taɓewar rayuwa. Ubangiji Allah ya sa mu dace.